zan na tsira gumme nuna mun hasada, ya zan na tsira kar na yi wa kowa hasada. Mai hasada ka canza sana'ar ka, mai kyashi ka canza akidar ka, dan bakin ciki ka canza halayyar ka. Aminu Garba ATO yau waka na yau game wannan cuta. Malaman mu kullum na ta faɗi amma kamar suna iza mai yanda. Shi ne na ce bara na faɗe ta a waka ko za ta je gun mai yinta. Duk da na sani cuta ce mai wahalar magani gun mai yinta. Idan rabu yayi wa wani ka roƙe shi za ya ma babbar kyauta. Amma idan ka ce za ka yi kyashi a zahiri aboki kai wauta. Hasara ga mai rabo taki ce Allah mun roƙe ka ka kare mu. Ka saurare ni rayuwarka za ta yi muni, inda burin ka kai ka gano wani dan wanka a masifa za ka baro. Duk abin da rabu ya bashi inda ka nuna za ka yi kishi, kullum kana ta yi masa kyashi, wannan da kai da Allah za ku haɗu. Rayuwa ka bi ta sannu, rabon ka za ya zo maka hannu, haka mutuwa dan uwana sai ka cinye rabonka da za ku haɗu. Abinda ni yake damuna wanda kake nunawa kauna, burinsa shi ya kankara na koma a ce da shi yau za ka rasu. Kullum aikinka ne a gabanka, wani a can yana kallon ka, ba dangin iya babu na baba amma buri a ransa yake ka banu. Talaka na tsanar mai hali na tsanar talakawa, burin kowa ya zamto gawa, shi kadai yake so zai rayu. Hatta a bangaren kasuwanci kai da kake siyar da mahuci, ni ko ina siyar da muruci, mai zai saka ka baka so mu haɗu. Mata mazauna aure ita da kishiyarta ta ware, kullum tana ta boka ko malam buri take yaruwar da rasu. Abin ta kai ci ma har ma bangare na malamai ma, gaya ya fi ɗaya karatu jifan juna suke yi ni na banu. Ga aiki na gwamnati shi ma in an ƙara wani girma, mana kisa ta yau da gobe daban burin su ya faɗo kasu haɗu. Idai na rike Allah dai komai mutum ya mun bai damuna. Bana yi wa kowa kyashi, hassada kwa babu ita a tsarina. Yan uwa mu damke amanar juna, mu daina suka ko zamba. Hassada ga mai rabo taki ce Allah mun roƙe ka ka kare mu.